Barkanmu da haka. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ƙaddamar da sabon aikin jirgin ƙasa da babu irinsa a nahiyar Afirka. Kar ka manta dai zaka saurari wannan labarai ne dai daga wannan tasha ta mai albarka. Idan baka danna subscribe button a baya, ka danna mana subscribe ka kuma danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun labaranmu idan mun ɗora. Shugaban ƙasar Masar Sheikh Abdul Fattah al-Sisi ya ƙaddamar da sabon aikin jirgin ƙasa da babu irinsa a nahiyar Afirka mai suna Adil Mansur Metro Station. Ginin ya kunshi katafariyar tashar jirgin ƙasa. Tashar jirgin ƙasa ta sarari da kuma ta ƙarkashin ƙasa mai tsawon kilomita 20. Shugaban ƙasar ya bayyana cewar sun yi aikin ne akan kuɗi dalar Amurka biliyan 1. Koyaushe za mu fara ganin irin wannan ayyuka a Najeriya? Kuma an ce Najeriya ita ce uwa a Afirka? Mai sauraro kana ganin za mu iya samun wannan a wannan ƙasa tamu ko a irin wannan mulkin da ake yi? To kuma dai menene Allah karkato da shugabanninmu su samu mana da ayyuka irin wannan masu fa'ida. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe dai muna so a lallaba a danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin muna samun ƙwarin gwiwa tura maka videos irin wannan. Idan kuma ka yi danna subscribe, kar ka manta ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.